Assalamu alaikum. Yawwa, na riga ya kawo ki. Me ya faru? Ta cikin daki tana cikin jini. A cikin jini kuma? Subhanallahi. Wato abun da yake damuna yake cimin tuwa ƙwarya. Yaranmu musamman mata na wannan zamani sun lalace. Allah waɗansu sun lalace. Musamman ma idan suka haɗu da mugayen ƙawaye. Saboda yawanci ƙawaye ne suke ɓata su. Da kamar wuya a kai mace gidan mijinta da budurci. Da kamar wuya a wannan zamani. Amma ni babban damuwa na tun jiya gaba ɗaya na kasa sukuni da muka kai yarinyar nan gidan mijinta, na kasa sukuni. Fata na Allah ya sa mijinta ya same ta da budurcinta. Kina ga abincin nan tun ɗazu wajen awa 1 da rabi kika sami abincin na gaba, amma na kasa ci loma ɗaya sai yanzu ne kai. A'a mai gida, daman iyaye tarbiyyar da suka ba da 'ya'yansu su suke samu a gidan mazajen su. Ya kamata addu'a za mu yi. Allah ya yarda ma hakan ba zai faru ba. To ubangiji Allah ya sa. Amin. Assalamu alaikum. Hai, ku yi farin ciki. Ku yi ma yarinya tarbiyya. Ai an same ta ƴa mace. An samu yarinyan ku ƴa mace. Ta kai budurci ɗakin ta. Kin ga abun farin ciki kai ka gode fa Allah. Alhamdulillah. Wato kai na gode wa Allah.